Wata rana wata mace mai juna biyu ta je ta ɗiban ruwa a bakin rafi. Bayan ta cika tulunta da ruwa sai ta kasa ɗauka, sakamakon cikinta ya girma, ba abin da take yi sai nishi. Abin tausayi, kuma gashi ita kaɗai ce ƙwal a wannan wuri. Haka dai ta haƙura sai ta nemi wuri ta zauna. Cikin ikon Allah, can sai ga wani mutum ya taho. Sai ta dube shi ta ce, "Malam, don girman Allah, ka ɗora ni mana." Sai ya ce shi ba zai ɗora ta ba har sai idan za ta yi masa wani alkawari guda ɗaya. Ganin cewar tana cikin buƙatan a ɗora ta wannan ruwa domin ta kama hanya ta tafi gida, sai ta tambaye shi da cewar, "Wani irin alkawari kake so in yi maka?" Shi kuwa sai ya kada baki ya ce, "Ina son ki ɗaukar min alkawarin idan har kin haihu, idan ɗa namiji ne to abokina ne, idan kuma mace ce to ta kasance matar ɗana." Da jin wannan sharaɗi sai ta amince ta ce ta yarda. Ya ɗauki tulu ya ɗora mata, ta kama hanya ta tafi gida. Da ta je gida sai ta shaida wa mijinta, ta yi mai bayani kamar yadda abin ya kasance. Da yake mijin nata mai sauƙin kai ne sai ya ce mata, "To ai shi kenan, sai mai fatan Allah ya sauke ki lafiya." Bayan 'yan kwanaki sai mutumin nan ya zagayo gidan matar. Suka gaisa, ya nuna mata ɗansa, suka yi sallama ya koma gida. Bayan wata ɗaya sai matar nan ta haifi 'ya mace, amma kuma jikinta ba na mutum ba ne, na jaki ne. Da mutumin nan ya ga haka sai ya yi halin dattako, ya ce, "To ai shi kenan, tunda an yi alkawari bai kamata a saba ba, sai an cika." Suka ɗau mamakin irin yadda wannan mutumi ya aminta da zai ɗaura ma ɗansa aure da yarinya, amma kuma mai siffar jaki. Sai ya kira ɗan nasa ya shaida masa, ya kuma amince aka ɗaura masa aure da shi da wannan yarinyar. Aka gama hidima, ya ɗauke ta ya kai ta gidansu. Yaro ya zauna da mace mai jikin jaki. Kullum in zai fita sai ya kama ta ya ɗaure ta a gida. Amma duk sai dai abin mamakin duk sanda ya tafi gona, idan ya dawo gida sai ya tarar an yi masa shara, an dafa abinci, an kuma kai masa ruwan wanka a bayan ɗaki. Kullum haka ke faruwa, sai abin ya fara bashi tsoro, tunda dai shi ya san cewa ba kowa a gidan sai jaka wacce ya ɗaure. To wa ma ke kwance ta, amma ita ce har ta irin waɗannan ayyuka. Rannan abin duniya ya dame shi, sai ya je ya sami babansa ya gaya masa dukkanin abin da ke faruwa. Amma kuma shi baban sai ya nuna halin ko'in kula, wai an ce makare ka taka naira. Daga ƙarshe ma sai ya kore shi, ya ce ya tashi ya bashi wuri. To dama yaron yana mutunci da wata tsohuwa makwabciyarsa wanda suka haɗa katanga tsakaninsu. Sai wata rana ya je shi ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya. Abin duniya ya dame shi, yana tunanin abin mamakin da yake samunsa. Da tsohuwar nan ta gan shi a zaune, sai ta kira shi ta ce, "Ɗan yaro, menene ke damun ka?"
shi kuwa sai ya kwashe labari tun daga farko har ƙarshe, ya bayyana wa tsohuwan dukkanin abin da ke faruwa. To dama ashe tsohuwan tana ganin dukkanin abin da yarinyar take yi. Da zaran mijin nata ya tafi gona, sai ta rikida ta koma kyakkyawar budurwa, ta shiga yi masa waƙa, tana shara, tana wanke-wanke, ta dafa abinci, ta ɗebo ruwa a rijiya, ta kai masa banɗaki. Duk bayan ta gama, kafin ya dawo, sai ta mayar da jikinta na jaka da kuma ɗaura kanta a turke, kamar yadda mijinta ya yi mata kafin ya tafi. Da tsohuwan nan ta gama baiwa wannan yaro labarin abin da take gani, sai ta shawarce shi ta ce, gobe ya kwashi kayan aiki kamar zai tafi gona kamar yadda ya saba. Idan ya kama hanya, sai ya laɓe a wani wuri, sannan sai ya zagayo ta gidanta. Bayan sun gama dukka shirya zancensu, sai ya koma gida yana mamaki. Ya shiga ɗaki ya kwanta. Da gari ya waye, sai ya sa kayan aiki, ya ɗauki fatanyarsa, ya kama hanyar gona. Bayan ya tafi ya yi nisa, sai ya ratse a gefen hanya cikin ciyawa, ya zagayo ta gidan wannan tsohuwa, inda ya same ta a cikin ɗaki. Daga nan sai suka ɓuya, suka shiga leƙen yarinyar. Jim kaɗan sai suka ga ta rikida, ta koma kyakkyawar mace, ta fara waƙa, ta kama shara da sauran ayyukan gida, ta shirya miya, ta dafa abinci, ta zuba masa, ta kai masa ruwan wanka a banɗaki. A daidai lokacin da ta fito daga bayan gida, sai mijin nata ya tsallaka ya dira a gabanta. Sai kawai ta razana, za ta rikida ta koma asalinta na jaki. Sai ya kama hannunta ya fara raira mata waƙa, yana roƙonta. Da ta ji wannan waƙar, sai ta fara kuka, tana roƙon shi da ya yafe mata. Shikenan suka yi zamansu cikin daɗi, suka ci gaba da more rayuwarsu cikin ƙauna da farin ciki. Ƙurungus kan kusu.